sha'anin addini wannan ba hanzari ba ne. Akwai abin da idan ka yi shi za a ɗauke shi da gaske ne. To daga ciki abin da ya danganci janibin Allah maɗaukakin sarki da ayoyinsa da manzansa da sauran annabawa na Allah alaihi musallatu wassalam. Haka zalika a cikin babin mu'amala akwai abin da yake wasa shi ma idan kai to ba za a ɗauke shi wasa ba. Shine hadisin Abu Dawud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku yin su da gaske ne, yin su da wasa da wargi shi ma gaske ne. Aure da saki da kome. Sayyidina Umar a wata riwaya shi kuma ya faɗa ya ce abubuwa guda hudu ya ambaci hadda wato yan tabawa. Ko da wasa idan ka zo kowace na kan kawo wannan misalin 'yan wasan hausa ko mutum a cikin wasan hausa wani ya ɗaura masa aure ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, ko ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk matan nawa ma duk nasu ke su, wai yana nufin matansa na wasan hausa. To na gasken sun tafi, na gasken sun tafi don ba a wasa da sha'anin saki, ba a wasa da sha'anin saki. Ko kuma aure, ka zo a cikin wasan hausa a zo a yi aure sannan ka ce kuma wannan ba aure ba ne, kuma a cikin sharaɗan aure. To da wasa a cikin aure shi jid niyya ba a tambar innamal a'malu bin niyyat, aisha sa aka togace wannan. Akwai abubuwa waɗanda suke ba a duba niyya. In ka ce wai kai niyyar ka ba saki ba, in dai ka faɗi lafazin saki ko mecece niyyar ka saki ya abu. Idan ka faɗi lafazi wanda zai iya ɗaukan saki, zai iya ɗaukan rashin saki, to shi za a tambaye ka niyya. Ai ka san lafuzan saki akwai sariha akwai kinaya. Sarihin talaq wanda yake sarihi ne idan kai ba a tambayan niyya. Na kinaya kamar kace ki tafi gidanku, to sai a ce me kake nufi. Amma in kace na sake ki shikenan ta saku, babu zancen niyya. Yace a aini abin sai dai idan akwai karina, kana rike da ita tace sake ni, sai yace to na sake ki, kaga akwai karina ko ba haka ba. To na dai maka shafa'a. Amma haka kawai ana zaune kai nishadi wai kai ce wai kai ai innamal a'malu binniyat, to nan ba mahallin ta bane. Haka zalika aure shi babu sa cikin sa. Haka zalika kome, idan mutum ya saki matarsa sai ce ai na dawo da ita, a ce mata gashi an dauki shaida, aka ce to ke ran nan fa muna zaune fa mijinki ya ce ya dawo da ke, sai ce wannan hira ce kawai muke yi da kai. Ai hira ce, wannan hira ba za ta amfane shi ba, dole ta riga ta dawo. In yana sai dai ya sake sakinta, kuma in ya sake sakinta din zai bid'a, tunda ya dawo da ita sannan kuma ya sake sakin nata kafin ya zama kan cewa wato a cikin idda ya sake ilhakin wani sakin gare ta, ko da yake ya dawo da ita na'am bayan a cikin idda ta. Na'am Alhaji Ibrahim. Na'am.